Mahmoud NG on the beat. Iya ka mutunta kanka kan kowa ya mutunta ka a duniyar gaba kowa ki da yarda. Iya ka mutunta kanka kan kowa ya mutunta ka a duniyar gaba kowa ki da yarda. Ina shi da rabu shi ɗaya ne ka ne mutane na nufo shi ɗaya za ya wadata ne. Ila wurin kusa da gida ka sisirta ne, tsare na sharrikan mai so ya lahanta ne. A duniyar ga zamani na kai duba abinda da ya fi shuka shi za ka yi girba. Murin ƙasa ka alkairi da yawan tuba, bana ba zai iya kama na ɗauki ba. Halin da tallaka ke ciki ya sani koka, komin ya koka ba kowa zai ji tausayewa. Kishi gare sa ga yunwa ba garajewa, kuma karanta ba hali ba yi da raba. Kusanci jarrabawa don nema wasuwa, a saidawa masu kuɗi ba sharrawa. Wajen aiki ko sun je ba su samu ba, su zauna unguwa yunwa ba ta bar su ba. Shi ɗan talaka ba a so ya galihu ba, fage da sitirarsa ba su samu ba. Wani safa har dare sam bai karya ba, to me yasa ba sake zama 'yan ta'adda ba. Sata gidan mutane ba sa ki siyowa ba, su zama 'yan daba kowa ba za su daga mai ba. Su saro wanta kowa da ba da raiki ba, ba sa daga wa 'yan mata kuma tsoki ba. Su shaye-shaye kwalwar su ta yi zuwa, su gaji gwamnatin da su ta yadawa. Su gagare ta kullum da su ta kakoka, ta yi wa amanta gasha yau ta yi lashewa. Kuma matasa yau shawara zan bada, kuma guji taka dokoki kar mu saba. Doyukan mazaje ba za mu gaza ba, in mun kiya mu saba ba za mu ga daidai ba. Ko ka yi sata an kama maka tsere ba, ashe kunya ta duniya nan za ku yi araba. Ko kuma kurkuku an kai ba riba ba, da muke na kiran ku zo don basirima. Matasa ba kamar ku hakika cikin mutane.